aka ce wannan aya ce Allah ya faɗa ko wannan hadithin ya inganta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to shi kenan alal ra'si wal ain za su ɗauka kai da fata za su ta aiki da shi. Wannan shi ake son ka zama, fuskar da ake son ka ɗauka kenan a matsayinka na ahlus sunna. Kada a zo ana ce ma annabi ya bada labari kana tunanin to ina aka samu ina aka haɗu da shi. Ka irin na bafulatani an ce haddathana wane ya ba wane labari a ce ashe abun naku duk jita-jita ne. Kaga addini babu jita-jita. In dai ya tabbata daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan babu ruwanka. Akwai waɗanda su ba za su karɓa ba suna amfani ne da ra'ayinsu, suna amfani ne da hankalinsu. Yuqaddimuna al-aqla ala an-naql, suna gabatar da hankalinsu akan abin da ya zo na sunna ko abin da ya zo na dalili. Ba dalilin suke kallo ba hankalinsu. Saboda haka me yayi daidai da hankali su ɗauka, menene bai daidai da hankalinsu ba sai su ajiye. To kai ko ina kake da hankalin da za ka iya auna ayar alƙur'ani ko hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai hankalin mai hankali shine ya bi sunnar manzan Allah. Duk yadda kake da hankali, duk yadda kake ganin kana da wayewa, idan har baka bi manzan Allah ba, to wannan wayewan naka gidajen da ke cikin dajin da bai taɓa ganin gari ba ya fi ka. To saboda haka ka gasgata manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a cikin dukkanin abin da ya bada umarni. Saboda haka idan ka amsa sunan ahlus sunna ko ka amsa sunanka a matsayinka na musulmi aga kana jayayya da sunnar manzon Allah, to wannan akwai alamar tambaya a cikin sunnarka, akwai alamar tambaya a cikin musuluncinka. Musulmi ba shine wanda za a ce ma manzon Allah ya ce bai tsaya yana jayayya, ba shine wanda za a faɗa ma aya ba ya tsaya yana jayayya. Har yaushe ahlus sunna suka yi lalacewar da za a karanta musu hadisi su tsaya suna kallon a'a ai sai an yi tawili, a'a sai an yi kwaskwarima, ai wannan ba dilala shi ba haka nan take ba, a'a wannan ba zahirin bane. Ina ruwanka kai kada ke ahlus sunna kada kake kallon ka ga hadisi kai amfani da shi. Har a ce maka ai to ka san ai yanzu abubuwan ba ya bambancewa, an samu sabani malaman mun rasa wanda zamu bi, wannan ya ce kaza, to ba dole ka rasa wanda zaka bi ba, ka zauna jahili. Ai jahili shine wanda ke rasa yadda zai koyi. Aka yi magana ce ai to ai abun lalabe ne, kai ke lalabe cikin duhu, mu cikin haske muke lalabawa. So saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana gasgata shi ne a cikin dukkanin abin da ya bada labari. Ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar. Sannan ka nisanci abinda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani dangane da shi ya tsawatar. Da aka ce annabi ya hana wannan abun to ka nisance shi. Da aka ce maka annabi ya hani an tu'mina billah ko kai imani da Allah. Shin ka tabbatar da imani da Allah subhanahu wata'ala, kana da cikakken imani da Allah? Imani da Allah nan yana haɗa abubuwa aƙalla guda 3 a da suke tabbatar maka da tauhidinka. Ka yi imani da Allah a rububiyar shi, a matsayin Allah shine ar-rabbu, shine wanda ake bauta ma, ba a bauta ma kowa, wato ba wanda shine ar-rabbu, wanda yake renon halitta, yake bata duk abin da take bukata. Ba wanda zaka nufata, ba wanda zaka nemi arziki wurin shi, ba wanda zaka nemi taimako a wurin shi, ba wanda yake da ikon ya azurta ka ko ya talauta ka ko ya shafe ka da wata cuta in ba Allah madaukakin sarki ba. Saboda haka ka yadda da Allah a matsayin shi na al-khaliqu, shi ya halicci halitta, babu wani wanda ya halitta a sama ko a ƙasa in ba Allah madaukakin sarki ba. Ka yadda da Allah na matsayin shi ar-raziqu, ba wanda zai isa, ba wanda ke iya azurta ka, ba wanda ke iya talauta ka in ba Allah madaukakin sarki ba. Ka yadda da Allah a matsayin shi na al-hayyu al-qayyum, shi ne rayayye wanda yake tsayar da wato wayannan halittu din, ba wanda zai iya raya ka ko ya raya wani abun da ke tattare da kai in ba Allah ba. Wani da yawa in ya ga bai samu haihuwa ba, ko yana wabi, ko mata ta bata haihuwa, shikenan ya kama yawo gidajen bokaye, a tainan ana kokarin sai an samu haihuwa. Ba wanda ya isa ya baka haihuwa in ba Allah ba. Ka yadda da Allah a wannan, sannan ka yi imani da uluhiyar Allah madaukakin sarki. Ba wanda zaka bauta ma a matsayin shi na al-ilah in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Lokacin da ka tashi zaka yi bauta, zaka yi sallah ne, ko zaka yi azumi, ko zaka je aikin hajji, yanka ne zaka yi, ko jin tsoro ne zaka yi, ko neman taimako ne zaka yi, agaji ne zaka nema, duk abin da zaka yi Allah matsayin shi na al-ilah shi kadai zaka wato ainihin fuskantar da ibadar kai zuwa gare shi.
kamar da Allah yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sallata, azumina, yankana, duk abin da nake yi na Allah ne ubangijin talikai. Lokacin da ka tsaya za ka yi sallah ka kyautata ibadan nan ga Allah kadai baka kallon kowa. Kar ka tsaya ka gyara murya alhamdulillah kana kallon surukinka yana gehe saboda ya baka baraka. A'a ba baraka ake nema da ibada ba, Allah ake nema. Lokacin da ka zo za ka yi azumi ka kyautata shi tsakaninka da Allah. Duk abin da za ka yi na ibada ya zama Allah subhanahu wataala shine ultimate, shine babban abin da kake kallo, shine wanda kake neman ya taimaka maka ya karɓa wannan ibadar daga gare ka, ba wani wanda kake tare da shi ba. Haka nan ka tabbatar da tauhidul asma was sifat, sunayen Allah da siffofin shi. Yadda ka ji an faɗi Allah yana da sunaye kyawawa, yana da siffofi, ka tabbatar da sunayen shi, ka tabbatar da siffofin shi. Kada ka rika tawili ko kana ta'tili ko kana takyifi ko kana tamthilin sunaye ko siffofin Allah madaukakin sarki. Idan aka ce maka Allah yana da hannu, ka tabbatar da Allah yana da hannu, babu ruwanka da yadda yake. Allah yana da kafa, ka tabbatar yana fushi, yana yarda, yana duk abin da aka ce maka siffa ce ta tabbata a alƙur'ani ko a sunna ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ka tabbatar da wannan, kada ka musata. So wannan shine kayi imani da Allah. Sannan ka yi imani da, ka tabbatar da imani da manzannin Allah tun daga manzanmu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da sauran manzanni, ka yi imani da su a baki ɗayansu. Manzannin da suka wuce ka yi imani da su, manzanmu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ka yi imani da shi. Imani da shin nan yana tattare da akalla abubuwa 5 zuwa 6, wasu malaman na kai su zuwa 10. Mun saba da 4, ta'atuhu fi ma amar, ka yi mai da'a a cikin duk abin da ya baka umarni. Idan aka ce wannan umarnin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kada ka yadda ka keta. Ahlus sunna ko musulmi ba shine wanda za a ce annabi ya ce to ka san bin sunnan nan wuya gare ta. Wanda ce ni wallahi ina son in shiga izala amma dai ban da kuɗi, wai sai ya samu kuɗi ne zai shiga izala. Me alaka izalar ka da kuɗi? Ko dole sai in kana da kuɗi za ka yi izala? Kawai idan aka ce maka manzan Allah ya ce kawai ka yi ɗaha ka sallama. Kada ka tsaya kana tunanin me za ka samu, ya za a yi, wa za a yi, a'a kawai ka bi. Sannan tasdiquhu fi ma akhbar, ka gasgata shi a cikin duk abin da ya bada labari. Wannan hadisin ya tabbata daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bada labarin za a yi abu kaza. Gaibu ne, ya yi daidai da hankalinka ko bai daidai da hankalinka ba, babu ruwanka. Kada ka zama ɗan ƙalaƙato, ɗan ƙur'ani zalla ko ɗan aiki da hankali. Idan aka karanta hadisi sai an auna da hankali. Kawo wata bid'a cikin addini, idan ka kawo bid'a to ka kawo makanka tashin hankali, ka kawo makanka matsalar da za ta rinjaye ka. A ka tsaya kan sunna ta farkin nan kyam, kada ka rage, kada ka ƙara. Kamar yadda Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi a suratul Hud, ko fastaqim kama umirt, ka tsaya nan iya inda aka tsayar da kai, inda aka tsaya aka ce ka tsaya din nan, shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka aka ce mishi ya tsaya. To kai ma sai ka tsaya nan, kada ka yi bid'a, kada ka kago wani abu cikin addini. To waɗannan su ne abubuwan da muka fiye sabawa da su, ko to ƙari a kansu. Haka nan ba za ka cika kana son manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama sai ka so sunnar shi, ka so iyalan gidan shi, ka so sahabban shi. Ba za a taɓa yuyuwa ba ka ce ka yi imani da Allah ba ka yadda da iyalan, ba ka yi imani da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. A same ka zama nasib, kana zagin su, kana sukar su, kana cin mutuncin su. Ko a same ka zama rafid, wato rafidi, kana sukar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana sukar su, kana cin mutuncin su. Wannan yana nuna baka yi imani, cikakken imani da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ba. A shi ahlus sunna yana martaba iyalan gidan annabi kamar yadda yake ganin daraja da girma na sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Haka nan za a same ka kana son duk abin da annabi yake so. Idan aka same ka aka ce annabi yana son wannan abin, to kai ma ka ji kana son shi. Aka ce ma annabi yana kin wannan abin, kai ma ka ji kana kin shi. To wannan shi zai tabbatar ma da ka imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma imanin nan yana raguwa, yana karuwa. Ko kuwa imani yana raguwa, yana karuwa. Kamar yadda Imam al-Qahtani yake faɗa, ko imanuna billahi baina thalathatin, qawlun wa amalun wa i'tiqadu jinani, wa yazidu bittaqwa wa yanqusu birrada, wa kilahuma fil qalbi yaqtalijani. Imanin mu da Allah yana yawo ne tsakanin abubuwa guda 3. Qaulun, ka faɗa da baki ka ce ka yi imani, a ji bakinka yana furta lafuzzan imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa amal, a same ka kana aikata abin da ya yi daidai da abin da kake faɗa. Wani zai ce ya yi imani, shi musulmi ne,
har in ana magana ce ai mu ne masu imani, mu ne ahlus sunnatu, kasan ba ahlus sunnati ake cewa ba, mu ahlus sunnatu. So duka, amma idan ka kalle shi ka ɗauke shi ka aza shi a faifai, imanin da sunnar ta yi nan shi yayi nan, baka ganin matsala imani a tattare da shi, baka ganin matsala sunna a tattare da shi. So wannan imanin, wannan da'awar sunnan tana da matsala. A'a, sai ka tabbatar da aikinka yayi daidai da aikin masu imani. Akwai ayyuka ko na gabbai waɗanda su suke gasgatar da abin da kake kudurce da shi na imanin zuciyarka. A same ka kana kula da sallah, ba iya ka yadda da sallah ba, kana yin ta kuma kana kula da ita cikin lokaci. A same ka kana ba da wajibai, a same ka kana nisanta haram, a same ka kana nisanta cin mutuncin mutane, a same ka kana nisanta duk abin da ke lalata muru'a. To wannan shi ke tabbatar da cewa akwai imani cikin zuciyarka. Sannan kudurcewan zuciyarka, cikin zuciyarka a same ka kana da cikakken kudurin imani da Allah. Ka kudurce abin da ka faɗa a baki, ka kudurce abin da gabanka suke aikatarwa. Ai ko Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ko mai risala abin da ya faɗa kenan a farkon muqaddimatu risala, ko kuwa dole a imaninka sai ka yi furuci, furucin ba zai yi tasiri ba sai ka yi aiki, furucin da aikin ba za su yi tasiri ba sai akwai ƙudurcewan zuciya. Saboda haka waɗannan abubuwan sai ka tabbatar da su gabanin a samu imaninka ya tabbata. Kaga anan ake zubar da yawa daga cikin sauran aqidu. An zubar da mu'tazilawa da duka ɓangarorinsu, kadariya ne ko murji'a, wanda suke ganin a'a su duk abin da aka aikata kawai babu wata kaddara. Kai ɗan adam kai kaga dama ka aikata aikinka. Babu wata tasirin kaddara, ba su yadda da kaddara ba. Ka san akwai ƴan kadariya na da, akwai ƴan kadariya na yanzu. Akwai wanda ba su yadda da kaddara ba a can da suke musa kaddara ga baki ɗaya. Suke wato wofintar da siffofin Allah da ilimin Allah, cewa Allah bai san komai da zai faru ba, kai ɗan adam kai kake farar da abunka. Akwai kuma na yanzu, wani zai zo ya ce ma ni wa ka san wallahi ni ban yi imani da kaddara ba. Kai ka san me kake cewa kuwa? Ɗaya daga cikin rukunanka na imani kake lalatawa. Ko kuwa a ce ni fa ni ka san ban yadda da kaddara ba. A'a bawa Allah, kai dai ka yadda da kaddara, imani da kaddara wajibi ne. So sai ka tabbatar da wannan. Sannan suna kore imanin murji'a. Su murji'a su ne waɗanda suke ganin kai ko duk abin da ka aikata ka tilasta ka akai. Duk abin da kai kaga dama kai da kanka tilasta ka akai. Suna ganin shi ɗan adam bai da aikin haƙi ko hanawa. Dole duk abin da yayi shi ya ga dama yayi, babu wato a tilasta shi aka yi, babu ganin daman shi akai. Shi yasa malaman aqida suke tattaunawa, suna cewa halil insanu musayyarun am mukhayyarun. Shin dan adam musayyar ne ko mukhayyar? Wato dan adam an hore shi ne kawai ba yadda ya ga dama, ba yadda ya iya, yana nan kawai ana tafiyar da shi, ba yadda ya iya, aikin shi bai da tasiri. An mukhayyarun ko kuma an bashi zaɓi, aikin shi zai iya yin tasiri wurin yin daidai ko ba zai yi daidai ba. Malaman sunna suka tsaya tsakiya, suka ce al-insanu musayyarun min jihatin wa mukhayyarun min jiha. Horarre ne, an yi programming ɗin shi, Allah yana juya shi yadda ya ga dama a wani ɓangaren, amma ta wani ɓangaren kuma mukhayyarun, an ba shi zaɓi ta yadda aikin shi zai yi tasiri idan ya nemi taimakon Allah maɗaukakin sarki. Za ka fahimci haka da Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa hadainahu najdain, ko hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Sai ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Sai ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun shirya da ɗan adam ta farki guda biyu, ko dai ya gode ma Allah, ya bautata ma Allah aikin da zai kai shi aljanna, wa imma kafuran, ko kuma ya butulce yayi kafirci yayi aikin da zai kai shi wuta. Saboda kana da damar da zaka tsaya ka kalla, shin fari zaka bi ko baki, zaka dauki hanyar dama ne ko zaka dauki hanyar hagu. An baka wannan tsarin, an baka wannan damar da zaka iya tantance abubuwa guda biyu. Saboda haka baka da damar da zaka zo ka zauna ka ce kai baka san inda gaskiya take ba, kai abun nan ya rikice maka, kai baka san yadda za ka yi ba, kai baka gane ba. Kana da damar zaɓi, ai da za ka yi aure ba zuwa aka yi aka ɗauko maka ba, sai da ka je ka kalla, ko kuwa ba sai da ka ga fara doguwa mai shaf ɗin kaza ba sannan ka aure ta. To amma addini ne za ka ce sai abin da ka ga dama za ka yi? Idan za ka sa riga zuwa kawai kake yi ka ɗauka wadda ka ga dama, ko sai ka ce a baka fara mai tarwaɗa mai kala kaza sannan tela ka ce auna ni saboda kar ta mini yawa, wannan shekara ka mini hannun nan yayi tsawo, wandon ya ɗage, yanzu a mini kaza. To amma addini ne ba za ka tsaya ka tantance imani da sunnar da za ka bi ba?
kana da lokacin da zaka je ka nema kuɗi ka samu abin da zaka tara na cimar yau da kullun, amma baka da lokacin da zaka je ka nema ilimi. Wallahi ya ku bayin Allah, neman ilimin da zaka bauta ma Allah shine wajibi, shine abu na farko da zaka fara tabbatarwa. Shi yasa al-Imam al-Bukhari da zo a cikin littafin shi Sahih al-Bukhari babi ya bude sukutun da guda, babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Babin da dole sai ka fara neman ilimi gabanin kai wani furuci ko kai aiki. Yanzu aiki muke fara yi ko neman ilimi? Wani fa sai ya zo ya gama sallah an tambaye shi to sallar nan fa da kai akwai maza, ce to ka san mu ne mun gani ana yi kabiran an kabirin tun kaka da kakanni muke sallah. In aka yi ya zage dantse ya ce ni zaka gwada ma sallah tun kayan a ka dan rashin kunya muke sallah. To tun kayan haife ni tun da baka iya ba ya kenan. Ba sai ka koya ba. Noma da ka iya halan ba zuwa da kai ake ana nuna ma ba a ce nan kakka yi tsambare nan ka sa kaza nan kai kaza. Sai ilimi ne shi kawai zaka zauna ba zaka je ka nema ba. Saboda haka ilimin ake fara yi a karon farko gabanin ka ce zaka yi aiki. Yasa sai ya kawo ayan suratu Muhammadin. Fadar Allah madaukin sarki fa'alam annahu la ilaha illallah. Farko ka fara sanin babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Kaga maganar akai a farawa. A fara neman ilimi. Sannan wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Sai sannan ka fara neman gafarar zunubanka. Kenan abin da zaka fara tabbatarwa a karon farko shine ka je ka nema ilimi. Ya ku yan uwana matasa, imani shine aiki na farko da Allah madaukakin sarki ya fi so. Kuma imanin nan yana tattare, yana kunshe da abubuwa da yawa. Yana kunshe da abubuwa da yawa da ba za ka iya gane su ba ka tantance su sai kana zuwa makaranta, sai kana zuwa neman ilimi. Saboda haka ya ku matasa, mu samu lokaci da za mu ware na neman fahimta da sanin addininmu. Kada ka zauna jahili, kada ka zauna baka san gabas ba. Ka tabbatar da kana tattare da ilimin da zaka bauta ma Allah, zaka rayu akan basira, ka mutu akan basira. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya karbi badojin, ba zai yadda ni ba amma zan tsaya. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Malam insha Allah yana nan zai zo ya ba mu karatu. Wa subhanakallahumma